Wallahi magana zaman lafiya a cikin gidan nan ya kare. Ba za a kuma yin shi ba. Har sai an dawo abin da ake so. Ganganci da rashin tunani ne kadai yake sa wani lokacin wawaye da ganin hadari su wanka da kashi sai dai kash a wani lokacin idan aka samu akasi sai da hadarin ya washe zama holoko alsafi irin na rashin tunani ne na wawaye yake sa su gane cewa jiban gafi ya baidu wato riba ne rayuwar Bilkisu rayuwar Aure Alhaji. Barkaiya. Zan ciwo maka dai. Ya kamata a ce ka bi lafiyar shi direba. Raba me? Duke raba dai shi ba. Aba ayan nawo. Duka zancen fa da muke da ni da dan Colombia. Muna magana ta yanda za a kai mu magana. Gaskiya ne. Barin tashi shi ga daga ciki. Idan mun samu lokaci. Mun zauna mu yi da magana da muka. Eh Allah baka isa ba. Amma dai ai kun san ba mu gama biyan wannan kudin ba ko? Kun san ba ku kawo mana cikon ba ko? Kin kudin sane ne sun haɗe muke. Ko mi ne sun sane ne ba su so na harta suke ma wai iyaye na ba iyayen mutunci ne ba ke kika lika mai ni. Alaƙar da ke tsakaninka da Hajiya wannan kai ta shafa ba ta shafe ni ba. Sannan bari in gaya maka kada in ƙara ganin kafa kabo a gidan nan. Idan na ƙara ganin kafa kabo a gidan nan duk abin da na yi maka kai kaga. Dobi Bilkisu. I love you Bilkisu. Duba da nasara da muka kai muku cikakken kashi na daya a yanzu haka rayuwar Bilkisu kashi na biyu zai fara zo muku ne a channel YouTube din mu mai suna RHB Hausa TV anan ne kadai za ku fara kallon wannan katatun shirin. Lissafi ne daban aka canja muku. Lissafin ya canja ba yanda kuka sani ba. Chakwaki da take cikin sa sai mai tunani. Chakwakiyar cikin sa sai mai lissafi. A ina darar ta fara kuma a ina za ta kare? Rayuwar Bilkisu. Labari da kuma tsarawa a Rabi Halliru Daura daukar nauyi Nuruddin Ubale a Darkana daukar hoto Ali Ibrahim Coach tsara talla da kuma tace hoto Musbahu editor Katsina ba da umarni Rabi Halliru Daura sai ku subscribe ku danna mana karra tashar mai suna RHB Hausa TV inda shirin zai fara zo muku duk ranar Juma'a misalin karfe 8 na dare rayuwar Bilkisu ki murmura sai mu iya kulla zare Rayuwar Bilkisu! Rayuwar Bilkisu!